Bismillah, bismillah. So, baya ga yan bindiga. So, baya ga yan bindiga sai yan kwanci a ƙarƙashin sarkin kwalkwali a rajin Sumaila Magaji. Ga yan kwalkwali sun dogaran dawaki, baya da dogaran dawaki
sarkin kansa a wannan wuri ana isar da su wani martaba a cikin wannan wuri wanda zai zo zuwa a wannan sarkin makada a saurara don za a ci gaba da abin da ya tara ma wannan wuri a saurara sarkin makada